Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da yau. Wannan bidiyo namu na musamman ne, bidiyo ne wanda muka zo muku da shi na musamman, bidiyo ne wanda za ku ji daɗin sa, domin kuwa bidiyo ne na wa'inda za ka ga ana yaƙi, ana faɗa sosai da sosai, bidiyo ne wanda za ka ga sojoji suna yaƙi, suna mutuwa akan ƙasarsu sosai da sosai. Na haka wannan fim ne wanda za ka yi matuƙar jin daɗin sa. Kamar yadda muka saba akwai makullin sirri a cikin wannan bidiyo, don haka duk mai buƙatar ya sauke wannan bidiyo kai tsaye ya tsaya ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe. Akwai makullin sirri wanda dole sai da shi ne za ka iya sauke wannan bidiyo. Idan ka samu wannan makullin sirri, lambobi ne guda 6 za ka ga ɗaya bayan ɗaya suna wucewa akan sikirin ɗin bidiyon nan. Su ne makullin sirrin mu wanda su ne da su za ka yi amfani domin ka je ka buɗe link wanda yake a description, ka je ka sauke wannan bidiyo lafiya lau a cikin wayarka. Kai tsaye idan kana buƙatar sauke wannan bidiyo za ka tsaya ka kalli wannan bidiyo ne sannan ka saurari bayanin mu. A cikin bidiyon za ka ga lambobi ɗaya bayan ɗaya suna wucewa, wa'innan lambobin su ne makullin sirri wanda guda 6 ne. Idan ka tsaya tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe za ka samu wa'innan makullan sirri. Saboda haka daga zarar ka same su za ka danna link wato kan sunan bidiyon nan idan kana kallon sa ne a YouTube, kai tsaye zai buɗe maka wata ƙofa, za ka ga mun rubuta domin saukewa danna nan, za ka ga wani ɗan shuɗin rubutu ko kuma za ka gan shi da ya kore, ya danganta ga kallar wayarka. Kana danna shi kai tsaye zai kai ka zuwa shafin mu na AlgaitaFilms, wanda kai tsaye da zarar ya kai ka nan gurin zai nuna maka sa wannan makullin sirrin. Da haka wa'innan lambobi da ka samu a cikin wannan bidiyo guda 6 za ka yi amfani da su ne domin ka buɗe link ɗin da yake a description. Kai tsaye da ka sa wannan makullin sirri, idan har ka rubuta shi daidai, ka sa guda 6 yanda muka sa ba tare da ka rage ko ka ƙara ba yanda muka ce, to kai tsaye zai buɗe maka, sannan zai kai ka inda za ka sauke bidiyon mu kai tsaye ka je ka sauke shi a cikin wayarka ka kalla. Wannan ita ce hanya ta musamman kuma mafi sauƙi wacce za ku rinka sauke duk fina-finan da muka zo muku da su akan YouTube channel ɗinmu ta AlgaitaFilms mai albarka. Muna ƙara goyon baya tare da jin daɗi na kasancewa da kuke da mu na tsayin lokaci har izuwa yau. Wannan shi ke sa mu jin ƙwarin gwiwa sosai da sosai gurin kawo muku bidiyos masu kyau. Saboda haka in kana buƙatar sauke wannan bidiyo kai tsaye za ka kalli bidiyon ne, za ka samu makullin sirri wanda yake a ciki, da zarar ka danna link wanda yake a description zai nuna ma inda za ka sa wannan makullin sirrin, da zarar ka sa shi zai kai ka zuwa shafin mu inda za ka ga fastar wannan bidiyo mai suna jami'in ƙasa. Sannan bayan ka same shi za ka ga alamar saukewa wato downloading, inda kai tsaye da zarar ka danna za ka je ka sauke bidiyon ka a cikin wayar ka kalla lafiya lau. Ga masu buƙatar samun fina-finan mu ko kuma ga masu buƙatar shiga group ɗin mu na VIP, kofa a buɗe take. Kai tsaye kana buƙatar shiga group ɗinmu na VIP za ka yi mana magana ne ta lambar mu ta WhatsApp wacce muka aje akan wannan screen na wannan bidiyo. In kana buƙatar ka shiga, tsari ne mai matuƙar sauƙi wanda za ka rinka samun duk wasu sababbin fina-finan mu akan lokaci. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Idan ka ji daɗin bidiyon mu ka danna mana alamar like, sannan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha ta mu mai albarka, ka je ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sa ka rinka samun sababbin bidiyos ɗin mu akan lokaci. Mun gode da kasancewa da mu, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.